Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan sabon video nawa. A yau insha Allah zan gaya mana abubuwan da ake bukata yayin yin kwalliya da kuma amfanin kowanne daga cikin su. Idan baki me ku sannun ku da zuwa, kada ku manta ku yi subscribing, ku danna kararrawar sanarwa, kuma ku yi comment ku gaya min abubuwan da kuke so ku gani wanda ba ku iya ba da ya danganci kwalliya da zan nuna muku. Kada ku manta ku yi kiyayi zuwa gurare masu cunkoso, ku wanke hannuwanku, ku zauna a gidajenku, sannan kuma idan za a yi atishawa a dinga toshe hanci. Yau Allah Ubangiji ya kare mu daga wannan musiba da ta shigo, kuma mu ma mu kokari mu kiyaye. Ku biyo ni dan ganin yanda ake amfani da kayan kwalliya da kuma abubuwan da ake bukata yayin yin kwalliya. Abu na farko da muke bukata yayin da zamu yi kwalliya shine set of brushes. Ga su nan guda bakwai, wannan shi ake kira da LTS. Kowanne yana da sunan shi da kuma sunan kamfaninsa, depending on wanda ka siya kuma kake amfani da su. Na farko muna da powder brush, wanda ake amfani da shi yayin saka powder. Sai kuma muna da flat kabuki brush. Ko ga saman shi yayi flat, ana amfani da shi ne gurin saka setting powder a kasan ido ko kuma saka foundation. Ga waɗanda suka kware kinan su suke amfani da shi gurin saka foundation, amma idan baka kware ba zan ba da shawara kada kai amfani da flat kabuki gurin saka foundation. Wannan ana amfani da shi ne gurin saka eyeshadow, wato eyeshadow brush kinan. Sai wannan ana amfani da shi ne gurin yin saka concealer yayin da aka zana kira, ana kiran shi da angle brush za ku ga nan in shi dan steep. Sai wannan da ake kira shi kuma shima brush ne da ake amfani da shi gurin saka eyeshadow, shima ana kiran shi eyeshadow brush. Duk da dai bai puff ba, amma ana sa eyeshadow shima da shi, ana kuma iya blending jan baki da shi. Wannan kinan na cikin LTS. A yanzu kuma zan nuna muku sauran brushes din da nake amfani da su. Yawanci na fa amfani da wa'annan. Wannan shi ake kira da Urban Decay, amma ba Urban Decay bane shi kadai, akwai wanda ake cewa shi kuma Zayova. Yana zuwa a cikin yar jaka yar karama. Kai amfani da puff brush kika saka eyeshadow dinki, yafi zama kuma baya kakkarewa, kuma baya yin rough, ba za ka ga yayi kacha-kacha ba, ko kuma ba za ka ga ya dauki maka wato eye primer ba, wato abinda ake sakawa kafin a saka eyeshadow saboda kalolin eyeshadow in ka su fito su yi kyau. Sannan muna da wannan shima, shi ina amfani da shi ne gurin lip sculpting, wato in shaping din baki ya bani jan baki yanda nake so sosai. Sai kuma fan brush, shi ma ana amfani da shi ne gurin saka bronzer, mostly bronzer aka fi amfani da shi ko kuma highlighter. Guraren da ake saka bronzer shine nan, wato apple of the cheek kenan. Sai kuma highlighter ana sata a kasan gira da kuma saman bronzer dinki. Sai kuma powder brush, shi ma Zayova ya zo da powder brush din shi, kuma na fi amfani da shi yayin da nake yin kwalliya. Sai abin da ake kira foundation brush, mutane da yawa suna amfani da wannan gurin saka foundation ko kuma beauty blender ko kuma wannan brush din, duk ana kiran su foundation brush ko kuma blending brushes. To sai na gaba flat brush, wannan ina amfani da shi ne gurin yin contour saboda yanda kuke ganin shi it is flat, wato yayi flat kenan, kuma gurin saka contour dina zai bani sharp contour saboda ba a son contour yayi fadi da yawa ya cika fuska sai yayi kaman an zana mutum game. Wannan su ne na cikin Zayova kenan. Yanzu za mu je na Urban Decay, za ku gan su da golden din kai, wato nan din su golden da wannan din su kuma brown na Zayova kuma baki da duhu.
kada ki ci sabida wa irin wanda na nuna baki da shi dan haka sai kin ji dole kin siyo irin shi a company company ne shi yasa ma na fitar da duka kamfanonukan da nake amfani da su na brushes nake nuna muku sabida ku gane amfanin su wannan shi ma ana kiran shi da powder brush wannan ma ana amfani da shi a gurin shafa powder dukkan su ana ce musu powder brush na biyu muna da contour brush za ku ganshi nan din shi kaman an dan gutsire shi ana amfani da shi ne gurin shafa contour amma ni bana amfani da shi sosai ba ku da shi nake amfani da shi bana fa amfani da flat brush sabida ya bani sharp contour sai na gaba foundation brush kun ga shi kuma wannan na urban decay din yanda yake zuwa ana shafa foundation da shi mace ka zaki shafa foundation da wannan to zai baki layi layi na ainihin zaran shi brush to sai na fi ba da shawara idan an yi amfani da irin wannan brush din ai amfani da beauty blender ana so a jikata sosai a jikata a matsi ruwanta tukunna ai amfani da ita a shafa foundation ko kuma ai blending din concealer sai na gaba muna da bronzing brush wannan kinan ana amfani da shi ne gurin yin bronzing ko kuma gurin yin highlight fan brush shi ma ana amfani da shi ne gurin shafa bronzer ko highlighter haka to sai na gaba muna da lip brush wato na shafa jambaki kenan sai eyeliner brush za a iya amfani da shi a shafa eyeliner ko a saman ido ko a cikin ido sai na gaba small angle brush wannan ma lip brush ne yana da kyau ki bambanta lip brushes inki wanda ke yin nude da shi daban wanda ke sa ja da shi daban sabida kada a zo gurin shafawa ɗaya ya shiga cikin ɗaya ko maybe kina so ki nude sai ki amfani da lip brush inda ka shafa jinjan baki ki amfani da shi sai kuma ya canza miki ainihin color jambakin da ke son ki amfani da shi sai kuma na gaba muna da eyeshadow brushes suma gashi abinda yasa ban cika amfani da wa'annan eyeshadow brushes in ba sabida ina yawan amfani da abinda ake cewa eye primer ina saka ta ne sabida eyeshadow din mutum ya fito sosai ya bada kalar da ake so so idan ne amfani da wannan in dai zan amfani da eye primer yana dauke min eye primer ta kuma baya samu eyeshadow din da ya kamata shi yasa nake amfani da puff brush na gaba muna da liner brush wannan kenan ana amfani da shi ne gurin yin lining na saman ido sai kuma angle brush shi urban decay yana zuwa guda 34 ko kuma 32 so yawancin na ciki-ciki duk amfanin su yawanci daya amma kuma suna da amfani idan ka ajiye su saboda na wasu kusan shekara 2 kuma sun fi idan ka ajiye su zaka dade kana amfani da su ramin angle brush ne wannan ma karamin angle brush ne wato ana amfani da su ne gurin yin lining ko kuma fitar da abu siriri yanzu misali ina son zana baki ya fita sosai wato lip sculpting ina son ya fita zan yi amfani da ɗaya daga cikin su dangwalo jambaki na in zana in fitar da shape baki ba tare da ya sassauka ko ya baci ba na gaba kuma ana amfani da wannan wato ana ci mishi ina tear duct brush wato ana amfani da shi ne gurin saka eyeshadow din nan lungun ido kina sai kuma wannan brush din wanda shi ba a cike yake zuwa ba ni ci nake amfani da shi ana amfani da shi ne gurin yin gelling gelling shine abin da ake yi a gashi wanda yake kwakwanciya idan an yi amfani da gel to sai brush na gaba wannan ana ci mishi highlight brush da shi nake amfani ina saka concealer ta a duk guraren da zan yi highlight sai kuma flat small brush wannan kenan a powder nan kan a jikin shi ina amfani da shi ina amfani da nan amfani biyu nake da shi gaskiya ina amfani da nan ina yin contouring din hanci kuma ina amfani da nan gurin saka powder a kasan gira saboda idan kai concealing gira za ki ga
yana watu ainihin crease ne watu yana maiƙo ko kuma yana dabara-dabara so idan kika yi amfani da wannan brush din sai ki saka powder ki a ƙasan gira da saman gira sai kika yadi na maiƙo to ina ga su kinan okay akwai wannan wannan shi ma foundation brush ne da shi nake amfani gurin saka foundation yana da matakar dadin amfani gurin saka foundation ba zai bada layi layi ba kuma ba zai maka abin da baka so ba sai kai amfani take amfani da shi ki shashshafa foundation dinki a duka fuskarki sannan muna da angle brush ana amfani da shi ne gurin yin concealing din gira sannan ga wani shi ma angle brush wannan shi ake kira da spoolie ana amfani da shi ne yayin taji gira abu na gaba shine foundation ana amfani da shi ne gurin fito da kalan mutum abin da yasa na bada misali da kaloli guda uku kowa da kalar fatarsa ba za ka yi mafari amfani da na baki ba kuma ba za ka yi baki amfani da na fari ba ana sa shi ne a fuska saboda ya kwanta kuma fuska ta yi kyau kafin a dora powder abu da gaba da muke bukata shine bayan foundation shine powder palette wannan shi ake kira da powder palette yana zuwa kala-kala ba lallai sai irin wannan ba ina fatan kun gane shi gashi nan powder palette okay powder palette ana amfani da shi ne bayan an shafa foundation wato powder kenan ana amfani da wannan gurin highlight za ku ganta paratas ana amfani da wannan guda biyun ne yayin yin blush an fa amfani da shi idan za a yi bridal a saka a gefen contour kenan wannan shi ake amfani da shi yayin yin contour sai kuma bronzer wanda ake sawa a nan ta bada kyallin da ake so sai kuma wa'annan sauran kaloli ne ya danganta da kalar fatan mutum sai ka dauka kai mishi amfani da shi sai kuma wannan ita ma powder palette ce gata nan guda 6 wannan guda 12 ce wannan kuma mai guda 6 ce gata ga bronzer gata highlight gata contour ga kuma na sauran kalolin da zaka sawa mutum a fuska idan wanda zai macin da color skin din mutum. Ba shi ne eyeshadow, ban san ba ko kuna gani? Ya, eyeshadow. Kowa da ya san eyeshadow ana shafa shi ne a saman ido. Gashi kaloli daban-daban da ake amfani da su gurin bada kala mai kyau a saman ido. Ni yanzu kamar yau na sa kaya pink, zan yi amfani da wannan na sa a saman ido na ko kuma wannan kafin a shafa eyeshadow ana amfani da abin da ake kira eyeshadow primer gata eyeshadow primer ana shafa ta ne a saman ido saboda ido yayi eyeshadow din ku su fito su popping sosai saboda idan aka shafa eyeshadow kadai babu eye primer baya fitowa sosai ya bada kalar da ake so ana buƙatar face primer wannan ita ake kira da face primer ko kuma primer oil duka amfanin su daya amma akwai bambancin kuwa shine ita face primer ana amfani da ita ne ga mutanen da suke da oily face wato mutane masu fuska wacce take da maiƙo shi kuma primer oil ana amfani da shi ne a fuskokin jama'a wa'anda suke da dry skin kenan wato bushashiyar fata irin tawa dan ni ma yanzu kafin na fara sai da nayi amfani da shi duk da dai ban sa foundation ba amma nayi amfani da shi saboda yana moisturizing fuskar mutum okay to shine bambancin primer da kuma primer oil face primers dinnan ana amfani da su ne lokaci na farko kafin a saka foundation idan ka zo zaka yi kwalliya sai ka fara shafa face primer saboda shine ainihin wato base na wannan na kwalliya na gaba da zan nuna shine wato concealer tana zuwa daban-daban wannan in form of palette ta guda 4 in form of palette ce wannan wato LA Girl Pro concealer ko kuma Jordana ya danganta da wacce kike son ki amfani da ita
ga su dukkan su concealers ne wannan in kuka duba za ku ga orange ce amfanin wannan orange din shine idan mutun yana da tabo a fuskar sa ya amfani da shi gurin boye tabo sai kuma wannan ana amfani da ita ne yayin yin contour sai kuma wannan biyun ana amfani da su ne yayin yin highlight da ya danganta da yanda wannan yanda color pattern mutun take ita ma wannan ana amfani da ita ne yayin yin highlight yanda ake gane ko pro concealer original ce ko fake a bayanta akwai wata yar takarda a rubuta GC 990 ne na wannan GC 990 wannan kuma GC 983 ya danganta da wacce za ku yi amfani da ita da haka ake ganewa duk wanda ba ta da wannan sticker mai GC da nambobi to pro concealer nan fake ce abu na gaba wato gel liner wannan ita ake kira da gel liner tana zuwa da Kiss Beauty je tana zuwa da transitions inta guda biyu wato eyeshadow kina sannan tana zuwa da gel liner wannan brown din ana amfani da shi ne gurin zana gira amma yawanci na bridal makeup shi kuma wannan bakin ana amfani da shi ne a matsayin eyeliner ko kuma kwalli a cikin ido sai kuma mascara da eyeliner wannan waccan ita ake kira da gel liner wannan kuma ita ake kira da liquid liner za ka ita tana da ruwa sosai sai kuma abin da ake kira mascara mascara ana amfani da shi ne gurin tayar da gashin ido shi kuma eyeliner ana amfani da shi ne saboda a saman ido saboda a fitar da color din eyeshadow za ku ga idan kuka saka eyeshadow babu eyeliner za ku ga color din eyeshadow in baya fitowa sosai yar kwalliyar idan ba ta fitowa sosai da abinda ake cewa brow gel ana amfani da brow gel ne gurin kwantar da gashin gira kafin a zana gira sannan akwai abinda ake kira da setting powder wato powder da ake sawa a kasan ido sai abinda ake kira wato illuminator liquid illuminator wannan na iconic london ne ana amfani da shi idan za a yi bridal a fara shafawa a fuska gaba daya tukuna dora foundation ko kuma a yi amfani da shi a matsayin bronzer sai abinda ake kira da setting spray wannan setting spray ana amfani da shi ne bayan an gama makeup sai a fesa a fuska sai abinda ake ce ma wato glow mist za ku ga shi da bambanci da setting spray shi glow mist yana kyalli shi glow mist ana amfani da shi ne a shafa a wuya wato neck area idan an yi bridal makeup abinda ake kira da wato styling gel gel shi ne ake amfani da shi ake wannan coils din na gaban gashi kamar yadda nuna muku brush din da ake amfani da shi yayin da za a saka styling gel ya abu na gaba wato brush cleaner brush cleaner ana amfani da shi ne gurin wanke brushes idan sun yi datti sai jambaki ana amfani da shi ne a baki dan ya bada kalar abin da ake so akwai kalolin jambaki guda biyu zuwa uku akwai wanda ake kira gloss zan yi amfani da shi yanzu gani yana da kyalli wannan shi ake cewa gloss akwai kuma wannan shi ake ce ma matte idan aka sa a baki za ku ga bakin ya bushe za ga bakin ya bushe wato na panty kenan ga nude din shi ga pink din shi sai kuma idan ana so bakin ya dinga kyalli sai a amfani da gloss sai abinda ake cewa wato beauty sponges ana amfani da su ne gurin akwai wanda yake zuwa mostly da igiya a baya sai mutum ya zura hannun shi idan yana zana gira ko kuma yana yin ido zai dora sponge din a saman fuskar wanda ake yi wa kwalliya saboda kada hannu ya taba a bata pentin fuskar wato shi ainihin makeup din kenan shine amfanin wannan beauty sponges din wannan ana amfani da shi ne gurin yin setting wannan ma ana amfani da shi ne gurin yin setting wato saka setting powder kenan
sai kuma abin da ake kira wato glow kit. Glow kit collection ne na highlighters, gashi collection ne na highlighters, ana amfani da shi ne gurin bronzing da highlight, wato kyallin fuska kenan. Sai kuma abu na gaba shine pressed glitters, gashi wannan shi ake cewa da pressed glitters. Ana sa ba a sa shi kadai daga Morphe, ba a sa shi shi kadai sai dai an saka eyeshadow matte sai a dora shi akai sai a ga yana dan kyalli. Kadan akwai apron, abinda ake nufi da rigar kwalliya kenan, wanda ana sa ta ne ma wanda ake yi wa kwalliya gata, da kada a bata wa wanda ake yi ma kwalliya kaya ko kuma jiki. Abu na ƙarshe shine safety pins, wato wanda ake amfani da shi gurin yin dauri. Akwai abubuwa guda biyu da ya kamata a ci na nuna muku, wanda shine makeup remover, ruwa ne na waya ƙari, ruwa ne wanda ake amfani da shi gurin goge makeup ko kuma face wipes, sai kuma vaseline. Yawa, vaseline shi ma ana amfani da shi gurin goge makeup, yana saurin goge ma mutum makeup ba tare da an sha wani wahala. To, anan ne muka zo ƙarshen wannan video nawa, inda na nuna muku abubuwan da ake bukata yayin da za a yi kwalliya da kuma amfaninsu. Kada ku manta ku danna like, subscribe da comment, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. To, mahadu a video na gaba, inda zan kawo muku ƙayataccen shiri na yanda ake yin wani sabon salo na yin kwalliya.